Apa tadi? No, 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 no. Oh no. Kai? No. Ya kaya. Oh no. Billahi lazi la ilaha illallah. Ta da farfasa dubu ni na dauka ce. Wallahi ni zuwa. Ni wallahi tun na ga wani zo kace ma wallahi. Oh, ina kana anji. Kana Agogo na, waya na, kuɗi na. ta farfasa dubu in na gani wallahi tun na ga inda zo kace ma. Wallahi kama ganci ko.